Duk da Kaduna ta kasance ka zo na zo, ma'ana ƙabilu daban-daban, bayan Turawa sun kafa ta a matsayin cibiyar mulkin mallaka, sai ya zamana Gwarawan da su ne asalin masu ƙasa, Turawa sun tura su wuraren da ke da ƙasa mai albarka, daji a wajen gari, tunda sun san manoma ne. Yankunan da Gwarawan suka koma: Kurmin Gwari, Rigasa, Gwari-Billa, Marabar Rido, Kujama, Nasarawa, Kakuri, Burku, Sabon Gida, Kufana, Damushishi, Kaso da Kolo, Cikun da Kajuru. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri Kaduna daga tushe, tare da ni Sida Haidaru. Sai mun haɗu a kashi na gaba.